Allah ya sa Mariya ya same shi a gidan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kuma alaikum salam. Bai dawo ba ciki da wala? Eh to ni dai ban gan shi ba. To shikenan. Yauwa. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Murya nake ji kamar dan dahi ne. Ta kwada sallama, ai ta kwada sallama. Bacci kike nake ko? A'a ba bacci nake yi ba. Nan yanzu gan bai wuce nake tambayar sa yace wai me sani ba ku kana ciki? Ai ina ciki. Ai bai sani ba gaskiya. Okay. Dan tun da zan ina cikin daki. Ina ga shi kuma da ya shigo bai duba dakin ba. Yaya ayyuka? Alhamdulillah. Yaya gida? Alhamdulillah. Yaya? Ina ta atuwa. Allah ya sa sami ka. I'm going to go to the house. Nace to duk yanda za a yi bana ko da bashi ne sai nayi layya shi nazo duk Allah duk annabi karanta mu 50,000 yanzu akwai 30 a jikina in Allah ya yarda ana yin albashi sai mu je da kai a dauko kati mu je banki a ciro kudin ka ba ku in dai magana ce ta bashi da ila tsakanin na da kai in dai ina da shi ban ga abin da zai hana in baka bashi Alhamdulillah, but thank you, Baba. That way, Alhamdulillah. Inshallah, I love you. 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 Kana ji ko tunda Allah ya sa ka zo da mu a'a wannan magana abinda muke so da kai ka batta kawai mai magana daga baya to yanzu baka san bashin ne baka so ina so to saboda Allah kuma ai kamata mun daddale magana idan na baka bashi wannan lokaci ne zaka biya ni shine magana shari'a ce nan ma ko baka sai mai abin da mutum yazo da kai bashi da ma dole sai an yi daddare ko baka sai sai an daddare yawa kuma kai idan an yi hakan sai a rubuta yawa mutum shari'a ce nan sa hannu na sa hannu yawa wannan din mai sauki ita rayuwa ka san ba mu ke da rayuwa me zai da bibi sai me zai da bashi ka san dai bashi me zai da bashi ba yau da fara karba gurin ka ba kuma da zarar an yi albashi bayan sallah ka san ba za mu samu albashi ba wannan sai bayan sallah sai bayan sallah to dan haka ma ga ma na matsu dan zo samu dan biya wacce bukatar kawa ni ba damuwa bane a guri na yawa ina so mu dinga duk abin da za mu yi mu dinga yin sa bisa ka'ida da shari'a ta addini ai kace shi ne shari'a to wannan duk ba abin damuwa gaskiya ne kuwa ba wai dan ban yadda da kai bane nace ma haka gaskiya tunda shari'a ce ta gindaya haka tsakanin da da Obama an gindaya maka cewa ku yi wannan rubutu idan za ku yi magana bashi zai mai zai bashi zai ka bari dai mai maganar nan wannan magana Allah ka zo ka tada muna zance ka zo ka yi tsallan ba take ka fada ciki ni wannan zance ma ni ba su ne magana ce tsakani na da kai bin zai ni na so ma a ce dan dauko maganar nan tun daga wani yazo sai a ban maganar nan to saboda Allah idan an batta me amfanin a batta to amma dai ai komai yana son sarro to shi zai hana ne me zai da bashin to ina ruwanka kai kuma kai matsala ta da kai kenan shiga abin da bai dame ka ba to shikenan yanzu shikenan ka ce kana da 30 in baka 50 yawa amma dai ina ga ragon 80,000 me zai maka ai yafi dai a ce ba a yanka ba ko to ga shap baka shap ne bashin na shap ni ba ka gani matsala ta da kai ni zancen nan ka ga bai shafe ka ba amma ka zo ka yi tsallan ba take ka fada ciki wannan magana ce tsakani na da dan uwana to ku yi dan uwana shikenan yanzu kamar yaushe kake so za mu bari sai bayan sallar isha sai mu zo sai mu dauko kudin sai a baka to a duk dai ai bukata wai ba yanzu nake so ba kan dai sallah dai ni in Allah ya so ya yarda a yau din nan zan danka maku to shikenan wai me zai bashi me zai siya ne Rago zai siya.
sallah ce take mutsuwa eh gaske kware kuwa kware kuwa to yanzu da ile kaga matsalan mutane kaga matsalan mutane inna ji gurin malamai na kan ji an ji malamai suna cewa ba a ranta kudi a selayya ba a ranta kudi a selayya to kaga da an je makaranta Allah ya sa an fahimta an fahimci yanda rayuwar take kai matsala ta da kai kenan boshu yanzu magana ta gaskiya ka zo da magana zance na sahihi na gaskiya wallahi tunda yazo da maganar ni ma nake jinjina abin a zuciya to amma tunda guri na yazo nema idan na nuna masa hakan sai ya ji kamar sai ya ji ba dadi dama so ne sai mun gama maganar na danka masa kudi sai na yi masa bayani amma duk da haka tunda ka shigo da wannan magana Allah da ile magana ta gaskiya zance sahihi zance sahihi ba a karbar bashi a je a sai abin layya a ce za a yi layya amma kai ma ba layya kai ba I can't handle it. kai matsalar kai idan ka tashi ka furta kalma ai ana saka yawa to baka sani ba abinda baka sani ba to ni dai wannan zance abinda nake so da kai ka fita daga cikin sa to kaji ka fita daga cikin sa idan dai ba wata fitina kake nema da ni ba ka ja bakin ka ka suci kawai kawai kai kamar baka gurin ni bi tsami ni bi tsami abinda ka gaya mun na dauka na yadda da shi kuma ni tun farko ma da nazo ka wayan mun da kai duk ba za a kai wannan ba domin ni ina da alƙawarin rago ni sai yanzu ma tuna ina da alƙawarin rago magajin gari ya ce duk yan gidan gugware mu je kowa akwai ragonsa kamar yanda ya mana bara ni fa abin ga shana shari'a ya sani to ka zo ya sani eh bai sani ba abin da yake ya sani magajin garin Kano ya sani bai sani ba abin da yasa bayan waccan ya ajiye ragunan 8 aka zo aka tare sauran 7 kaga ba matsala ba mamaki akwai kana so ka ce an sace dayan kenan ka ji girin da hari a'a shine ani yanzu albarka guri in dai ai bakin ciki ne gurin magajin garin ma zuwa zai ci din duniya ta eh wata cin din duniya ah yau banda cin duniya ina ruwan sa ina zuwa me ya jafe shi bara bare da gidan gugware wai bai ci arziki ba wanda bai ci arziki ba wanda bai ci arziki kuma waye sanadi bai ci rago kene sanadi duk ka gani to ai shi ma ai ciki ne mai manta baya to dai abin da nake so da kai da ido tunda Allah ya sa magajin gari na nan mun ka tabbatar ragon ka yana nan ragon yana nan to shikenan ragon yana nan magana bashi idan wata hidima ce ta iyali a gida in Allah ya so ya da zan dauka zan danga maka bayan sallar isha kawai mu hada masallaci to nagode eh mun hada masallaci sai mu waro nagode amma ka gaya abokinka duk sabga ta fita daga sabga ta ka san me nake so idan ya shiga hurumi na daya kaji idan ya shiga hurumi na wallahi in ya shiga ba da haka wallahi zan bashi mamaki ni abin da nake so ba doran sa nake ji ba kaga assalamu alaikum alaikum assalam to kaga to gida dai ba wannan wara ni yanzu ni kaga abin da kike ya mako to wallahi yanzu ba kwanda ma baban nan wara shi amini na ne aboki da ne amma wallahi duk garin nan cewa da ce na bashi na gina to yanzu da ile ya je ga yamu duniya in ya ga duniya kaga abin da ku kai mu to Allah ya sauke wannan zuwa shi wannan wara da ile sai ba kai mu ba kai mu ka dauka ba me abin kunya a ciki ije ya fada a kowa san tsakani na da kai ban za aikin wofi mu billahi lazi duk bakin ciki dan tsafo wallahi ba zai dauki dan wannan dan me yake ciwa ne wannan ah muna da yawa